To ampara. A'udhu billahi sami'ul alim minash shaytanir rajim. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa qadarihi al'azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ma'abuta wannan gida. Kamar yadda Malam Ibrahim Bayyahi yayi tambaya game da wato yadda ake zuba kasa, to gashi zamu yi bayani daidai gwargwado. Da farko, kamar yadda muka faɗa, ana zana alhaqu abajada. Alhaqu abajada, wasu suna zana ta a haƙa, wasu kuma suna zanawa a rarrabe. Alhaqu sai zana abajada a ƙasa. To daga nan, duk da mutane sukan zazzana abubuwa daban-daban, wasu sukan sa Allahu Muhammadu da dai shauransu. To duk dai wanda mutum yayi fata dai wato ainihi Allah subhanahu wa ta'ala ya haska ma wani abin da yake ɓoye game da abin da aka zo ma da shi, ko kuma wanda kake ciki, ko kuma wanda ya wuce. To idan ka zana wannan, kafin ka fara zana ƙasa, wato ainihi akwai ayoyi na kashafi da ake buƙatar aja, kamar bismillahir rahmanir rahim wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la rutbatin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Wa kuma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul 'alim. To da makamantan irin wannan ayoyi na kashafi. To baya ga haka, in ka karanta, wani yakan buƙata a dafa hannu a kan shi wannan alhaqu abajada, ko kuma Allahu Muhammadu, ko kuma dukkan dai wani abin da aka zana na fa'ida haka. To bayan an dafa, wasu sukan fara zanen ta ɓangaren dama yayi hagu, wasu kuma sukan fara ta ɓangaren hagu yayi dama. To anan dukkan wanda kai, insha Allahu fa ni'ima.